Shin ko ka san da cewa kaso 60 na mutanen da ake yaudara a online 'yan arewa ne? Saboda me yasa ake yaudarar su? Saboda mutanen mu na arewa gani suke dukkan abubuwan da ake online kawai ninka kuɗi ake. Idan suka ba da 10,000 za ka ba su 20,000. Idan suka ba da 50,000 za ka ba su 100,000. Wai kawai saboda online ne, kyauta ne, kuɗin banza ne kyauta ake samu. Jifa wa ya gaya ma a ina kuma dukkan abubuwan da ake a online abubuwa ne guda uku. Wanda in dai kana son ka fara samun kuɗi a online dole ka zaɓi ɗaya a cikin waɗannan guda uku. Ko dai ka dinga yin trading ana biyan ka al'ada, ko dai ya zamanto cewa kana sai da kayayyaki shi ma ana biyan ka al'ada, ko kuma ya zamanto cewa kana yin wani aiki ko kasuwanci ana biyan ka. So dukkan abubuwan da ake wa'annan su ne abubuwan da ake. Amma a kullum ana tambaya na idan mutum ya fara wannan kasuwancin namu, shin da me zai samu? Na farko za a ma cikakken bayani akan wannan kasuwancin komai da harshen Hausa. Saboda mu kanmu da muke koyarwa Hausawa ne kaman ka kaman ki. Sannan za a buɗe ma account ɗinka da sunanka da email address ɗinka wanda za ka sa asusun bankinka domin ka dinga receiving la'ada ɗinka a ciki. Sannan mu ne za mu ɗau kayayyakin da za ka saida mu ɗauka mu baka. Sannan mu ne za mu koya ma hanyoyin da za ka bi domin ka dinga sai da su. Sannan mu ne za mu sa ka ajin ɗalibai na waɗanda suke rajistan fara wannan kasuwancin domin ganin yadda kowa da kowa yake. So idan ka shirya farawa sai ka reply wannan saƙon da na shirya farawa domin ka samu ka fara kafin slot ɗin farawa ya ƙare baki ɗaya.